Cutar so cutar so cutar so cutar so san ba ta da magani. Cutar so cutar so cutar so cutar so cutar so. Oke da Allah me ka kira mu nan kuma ka yi mana shiru. Wallahi abin ne ma ya daure mun kai. Wai ka san wannan yaron mun tari da ishigo cikin mu? To wallahi wannan yaron ba dan Allah ishigo cikin mu. San wannan kai wannan hediboyi dan shegiya ne gaba ɗayan shi dan wahala mutane ne ba kowa dai yanzu a nan wani dan dubu. Idan lamarin da aka yi. Dan lamarin dan wahala zaka zo nan wajen ka wani. Da ake magana nake son ne da ku. kamar ya ka zo yi Wai yaron nan Abdul wai ni zai haka. wai wannan dan farin yaran Yi wallahi. ba tunin ka bane ba za ni kare na wani hankali. Wai ni zai biyo wata karkashi. Dan lamarin kai ni fa wallahi gaba ɗayan ka ban yadda da ke ba. Allah Yarinya da nace ina so wai ita yake so. Ya za a yi ya kawo shi nan ma ya kan ya san muna nan. Cewa na zo yi ni ban ma san kuna nan. kaga malam ka fito mana a mutum kawai ka gaya mana abin da Na gaya muku. Suna tare kore. Tun da dama ka san ina so in shigo cikin ku. Ai harkan nan ni dama. aha ba Wallahi Allah. ka ce dai yanzu dai kun baɗe ta Tun yaushe muka yi rigima da shi. Tun na bai shi yana kawo ni. wato to shi ke yanzu abin da zai faru za ka haɗa ƙafa da mu za mu je mu dinga cin uwarsa duk abin da ya mana ka gane amma ka rinka basan mai a matsayin irin kana Kuna yawwa Kai da ka san amma komai. mu za mu rinka mai ta bakin ƙasa Nafi kawai ta yamma ya je kawai ya je. dan je ka to yanzu za mu zo sai ma akwai magana kanka da mu. ai shi biya da abin da ya gani yayi Allah bari ban yarda da shi ba Allah ya Cutar so cutar so cutar so cutar so san ba ta da magani. wai kai me yasa munafincin da kake kawo min ma yanzu sai ka kirkiri wata ƙaryar sannan ka zo ka faɗa min ni ba na son wannan munafincin za ka haɗa ƙarya ka zo ka faɗa min Wace ƙarya na cewa zan wannan saya gayan munafiki ne Musulmi ne ni fa. ni din menene ni ma ai cikakken musulmin ne To ai ba anan take ba musulmi. Ai to dai shikenan dai kai wannan. Amma dai ni gaskiya ce sai na faɗa abu duk abin da na gani zan zo in faɗa mu. kaga malam ba na son wannan abin da kake min malam
yasa ka kashe ni? Me yasa ka daina kula? Saboda ni ina da burka da a rayuwata. Me yasa ka rabu da ni? Taimaka ma da kake a makarantar ba ka yi. To me ma ba zai faru ba. Na ba abin da ba zai faru. Dole rabu da cewa ba zan bari wani ya fata mu zuciya ta ba. Ba na hanyar mutum. Kaka bari kan maganar da kuma kai shiga wurin sha kuma abin da ne. Ni dai na haƙura na cewa ko kuma ba ku cewa ta ba. Haka ka ce? Haka na ce. Haka ka ce? Haka na ce. Haka ka ce? Haka na ce. Cutar so cutar so cutar so cutar so Ke wani yaro ne kuka rigima da shi ke cewa za ki kashe shi? Wani ne ɗan kamar kusa da ajin ne. Zai kira mai shi, zo tare da shi. cutar so Salamu alaikum. Alaikar salam. Yawa, barkan ka ne. Yawa, barkan ka. Yawa, assalamu alaikum. Samu matsala da abin nan, da Allah kai haƙuri. A ba komai, ai komai ya wuce tunda an riga an abin nan. Ke ba sha haƙuri. Ya haƙuri. Haka ake ba da haƙuri. Ki ba shi haƙuri na ce. Ya haƙuri don Allah. A mai gida ba komai tunda ta riga ta ba da hakuri ba masa. Shi ke na zo ke wuce, yana zo da daji. Allah ya albarka. cutar so cutar so cutar so san ba ta da magani cutar so cutar so cutar so cutar so Assalamu alaikum. Allah ofis ne exam officer. Wuce exam officer ka ga wancan sambal din wanda shi ga yau to da ka dan shiga za ka ga wani office ne nan to nan ne office ne Ka ga dai Simon din kana zuwa ka ga office din. Kaga baki da. ina go inda za mu yi jarraba tare ne. Ba wai ina ga shigowa makarantar nan za su. A'a in shigowa makarantar nan da su ai da kun ci ban ga dai san ne Ka sani ko hanya za a yi kasa abin da ga hanya ce. Sai da sai da mutane yana Salamu alaikum. alaikum salam. Malam ya aiki. Dama na zo akan kes ɗin Humaira ne? Ba kai kamata ka zo ba, mahaifinku ne kamata ya zuwa kai. Ni yayanta ne da ke kasan shi baya gari. Shi ne ce bara yanzu a maimakon sa. Ka gama abin da ya faru? Ke, me ya faru? Rashin kunya ta yi mana kuma ta yi furucin za ta kashe ɗalibinmu na makarantar nan. Ke Humaira haka ne? Ke dama irin tarbiyyar da aka bani kenan. To ki sani da Alhaji ya ji wannan maganas, wallahi da kashin ki ya bushe. Ko a dangin mu ko tsira ba a ce za a kashe ba. Sai ke ga gidansu abin nan. Abala yake kowa ne. Da Allah da Annabi ina nema mata afuwa. Ai hakuri. Insha Allah haka bai sake faruwa ba. Shikenan ba damuwa. Ta sani in dai makamancin abin nan ne ƙara faruwa makarantar nan, to wallahi sai ta makarantar nan. Makarantar nan ko ita ta gina mana makarantar nan wallahi sai ta batta. cutar so
Lafiya? Dalla magana muke miki lafiya? Kika mare ni? An mare. Zuciya. Dan Allah dama ina so ne ka gaya min abin da ya faru tsakanin Usman da ƙawata. Ta cutar da zuciyata. Amin. Zuciya. Ko aljani ne furta kalmar so a kunnen Yusra to sai na kashe shi. Da Allah zai sa ka gane da ka daina bar ruwa a gonar da babu shuka. To ba ni ma zan ce mata. Ba komai ne yasa naki amincewa da soyayya ta ba illa dalili guda daya. Wallahi fa zan taba yadda ba. Kar ku da ina so ka bawa wannan magana. Oke, shikenan abokina zan ban maganar amma ya kamata a ce ka san ya kamata. Na sani ni kaina ba ƙaunarsa nake ba. Zuciya. Ko da shi dama ka ce yan dore suna da kirki. Tabbas ku kima kawace ta gari. Saboda haka ina roƙon Allah da ya haɗa mu da waɗanda su da akan matsalolin mu. Kamar yadda kika tsaya akan matsalar kawarki. Idan ku hannun tafi ban ganka ba zan taɓa yafe min zuciyata ba da ta sa na kamu da soyayyarka. Kada ki dagula mana farin cikin da muke ciki don Allah. Kadaitar zuciyoyinsu da kuma alakantuwarsu ya janyo turka-turka da kalubale. To ina jinki. Waye ya baki izinin zuwa inda ne? Dakata Usman. Mashiryin wannan shiri Ibrahim Breka Dorayi ba da umarni Muttaka Lazio. Sai na kashe shi a daren nan. Bai faru. Ta shiga rudani da kaka na kai. Ta tashi hankalinta amma ko a cikinsa. Wannan bayanin idan ka je can sai kai mata. Kallon ku kadai shine zai fayyace muku amsar hakan. Za ku dinga samun wannan shiri ranar Juma'a akan YouTube channel mai suna Usman Nadi. Ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa a sha kallo lafiya. Cutar so. Cutar so. Cutar so. Cutar so. San ba ta da magani. Cutar so. Cutar so. Cutar so. Cutar so.